Har ila yau dai ana ci gaba da ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Abin kunyar da ake ci ma ƙasar Amurka shi ne ke ci gaba da faruwa a wannan yaƙi, wato a halin yanzu da ake ciki dai kusan a ce ƙarfi ma dai ya riga ya zo ɗaya, domin babu wata barazana da ƙasar Amurka ke ci gaba da yi ma ƙasar Iran da take ci gaba da yin aiki. Matakin yaƙi ya koma matakin jefe ni in jefe ka. Amma dukkan wata nau'i na barazana na za mu shafe ku daga doron ƙasa, za mu rugurguza ku, za mu yi kaza, za mu yi kaza, wannan fa labari ya riga ya zama tarihi. Yanzu ya zamana cewa faɗan tsoro ma ake yi, sai dai ƙasar Amurka ta yi jifa, ƙasar Iran ta yi jifa, amma kowa a kowane ɓangare babu wani ƙwaƙƙwaran mataki ko zazzafan mataki da yake ɗauka a kan ɗaya ɓangaren. Kai hasali ma a wannan gaɓar da ake ciki ƙasar Iran ta fi yin motsi ƙwaƙƙwara wanda zai kai ga escalating, wanda zai kai ga ci gaba da yaƙin idan ma yaƙin za a ci gaba da yi. A wannan makon abubuwa da dama suna faruwa iri ɗaya kai ka ce maimaita labarin ma ake yi. A cikin makon nan kaɗai an gwabza tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran sau biyu. Ga shi kuma an ƙara yin na uku iri ɗaya babu bambanci a kan yadda sauran suka faru. Kamar dai yadda aka saba jiragen yaƙin ƙasar Iran a Sea of Oman sun yi barazanar kutsowa dakarun sojojin ƙasar Iran, suka musu gargaɗi ba su ji ba, suka buɗe ma waɗannan jirage na yaƙi na ƙasar Amurka wuta, wanda ƙasar Amurka ta ƙara kai martani again a kan Qasim Island da Guruk, wanda wannan abu ne wanda kusan kai ka ce maimaita wani abu da ya faru ne aka yi a cikin wannan mako. Na yi ƙoƙari in bambanta muku ne domin ku fahimci cewa ba fa abin da ya faru ba ne ake ƙara maimaitawa, a'a wannan lamari ya faru ne a ranar Alhamis kenan, a daren Juma'a jiya kenan. Wannan shi ne sabon abin da ya faru. Hare-haren kuma da ƙasar Iran ta ƙara kaiwa ta kai su ne a wannan rana ta Asabar. Ma'ana kenan duka abubuwan da nake so in tabbatar muku ba fa wancan abin ba ne da ya faru, wani abu ne sabo, amma kai ka ce kwafi ne aka ƙara maimaitawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Bayan wannan ɗauki ba daɗi da aka yi, ƙasar Iran ta ƙara kai farmaki still dai a waɗannan ƙasashe guda biyu, a ƙasar Bahrain da Kuwait ta harba makamai a halin da ake ciki a yanzu haka. Ƙasar Bahrain da Kuwait a ɓangaren sun ce sun yi intercepting ɗin mafi akasarin makaman da ƙasar Iran ta harba da kuma drones. Kamar dai yadda aka saba ko da yaushe idan aka yi farmaki da fari waɗannan ƙasashe suna ikirarin cewa sun kakkaɓo waɗannan makamai, sai kuma daga bisani a zo a ga wani abu ya faru akasin abin da suka ce ya faru. Kamar yadda a wancan karo ma da ƙasar Iran ta ce ta kai farmaki, ƙasar Amurka ta ce ta yi nasarar intercepting ɗin ilahirin makaman ƙasar Iran, sai dai daga baya aka zo aka ga airport an yi rugu-rugu da ita, wanda aka ga drone ya sauka kan wannan airport ɗin ya yi mummunar ɓarna. Da tabbaci a wannan karo ma dai irin lamarin da ya sake faruwa kenan. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana ta ci gaba da tufka da warwara kamar yadda ya saba, kamar yadda a bidiyo da ya gabata na bayyana muku ya zo ya gazgata abin da duniya take faɗi cewa fa ƙasar Iran ba Venezuela ba ce, wanda wannan kalma daga bakinsa ta fito. To yanzu ma ya zo ya ƙara maimaita wata magana kwatankwacin haka cewa ƙasar Iran fa har yanzu tana da ragowar makamai da za ta iya ci gaba da harbawa idan aka ci gaba da wannan yaƙi. To wannan abu da me ya kama kenan? Kun zo kun yi ƙarairayi da bakinku, babu wanda ya sa ku zo ku yi ƙarairayin nan. Da bakin shugaban ƙasar Amurka ya faɗi wannan magana ina jin ta fi sau 100. Ya zo ya ce ya shafe Navy ɗin ƙasar Iran, ya shafe Army ɗin ƙasar Iran, ya shafe Air Force ɗin ƙasar Iran, babu komai a ƙasar nan, ya yi rugu-rugu da komai. Kai ya ma ɗaga ƙafa ne saboda kada ya ƙarasa murƙushe ƙasar Iran ta koma kamar irin su Siriya, irin su Iraki, ya zamana gwamnati ba ta da sojojin da za ta iya tsare ƙasarta, ƙasar ta zama open kawai ga 'yan ta'adda. Wai shi ne kawai dalilin da ya sa bai ƙarasa ƙasar Iran ba. Yanzu kuma ya zo ya ce ya gano ƙasar Iran fa har yanzu akwai nau'ikan makamai da take da su da ƙarfin soja da idan aka ci gaba da yaƙin nan fa za ta ci gaba da harba waɗannan makamai. Na ce to wannan wani irin shugaban ƙasa ne? Yau ya zo ya magana ya kafe a kan wannan maganar ya ta nanata ta, bayan kwana biyu kuma kawai ka ga shugaban ƙasa ya zo ya warware maganar da kansa, kai ka ce an matse shi ne. Ƙasar Amurka ce fa take kan wannan matsayar. Tun da aka fara wannan yaƙin take ikirarin cewa ta shafe komai na ƙasar Iran, ba su da makamai, ba komai, babu abin da ya rage. Kai
hatta irin truck launchers ma da ake amfani da su, irin motocin nan da ake zuwa a ɗora makamai masu linzami a harba, ya ce duk ya shafe su, babu ko ta kwata sun ƙare. Amma yanzu kuma da bakin shi ya zo ya ce ƙasar Iran har yanzu tana da wani kaso mai nauyi na makamai masu linzami da za ta iya ci gaba da harbawa a wannan yaƙi. Wannan abu da me ya kama ne? Yanzu dai abubuwa suna ta ƙara fitowa fili, suna ta ƙara bayyana, mutanen nan kawai ƙarairayi suke zuwa su shirya da zimmar cewa za su iya samun nasara, amma yanzu suka ga uwar bari, yanzu sun fara ƙara dawowa kan hanya. Magana ce dai ƙwaya ɗaya ake maimaita ta, sai mun yi nasara a kan ƙasar Iran one way or another, ko dai a teburin sulhu ko ta hanyar ƙarfi. Wannan ita ce dai kalma ɗaya tilo da shugaban ƙasar Amurka ke ci gaba da maimaita wa manema labarai, ke ci gaba da maimaita ma al'ummar duniya. To one way or another, deal ko ta hanyar ƙarfi, wani irin ƙarfi? Ƙarfin da babu yadda ba ku jarraba ba, ƙarfin nan ya ƙi yiwuwa. Deal ɗin ma duk yadda kuka zo da son rai kuna so sai an yi yadda zai favoring ɗinku, kun kasa. A yanzu dai abu ɗaya suke yi tallin tal, shi ne sun koma gefe sun zira ma ƙasar Yahudu tana ci gaba da lugudan wuta a ƙasar Lebanon, lamarin da suke ganin nan ne kaɗai suke da nasara. Kun san su nan ne kaɗai suka fi ƙarfi, su yi faɗa da wanda ba zai iya kare kanshi ba. Dama su fatan su kenan duka gabas ta tsakiya ta koma yadda kuka ƙasar Lebanon ɗin nan. Ba ku da air defense, ba ku da makamai, ba ku da mahaukatan makaman da idan suka taɓa ku za ku musu lugudan wutan da sai sun yi da na sanin tsokanar ku. To su daɗin su kenan. To su ba haka suke so a mai da gabas tsakiya. Duk ƙasar da ta tsokane su kawai su je su kewaye ƙasar su ta bambame ta da miyagun makamai. Duniya tana Allah wadai, ana ku bari, suna ba za su bari ba. To haka fa suke so. To amma da za su je tsokalo irin Iran, wanda idan aka fara musu lugudan wuta da kansu za su ce a dakata da wannan yaƙi, to shi ne fa lamarin da yake daidai. To su fa atafau abin da suke so uwar gijiyarsu ta musu kenan, ta taimake su, duk wani mutum mai makami a yankin gabas tsakiya a ƙwace, a bar su. Su ne kaɗai za su riƙe makami, su kaɗai suke da manyan sojoji, su kaɗai suke da jiragen yaƙi, suna ikirarin mun fi kowa air force a kaza da kaza da sauransu, saboda tsabar raina hankali. Abubuwa a fili suke, kawai duk wanda ya kasance shi shashasha ne sai je yadda a zo a yi disarming ɗin ƙasar shi, a mai da shi defenseless, ta yadda zai rinƙa shan baƙin ciki, a rugurguza ƙasar ka, babu wani irin mataki da za ka iya ɗauka. Yanzu ku duba al'ummar duniya, ba da su ake yaƙin nan ba, ba ƙasashen shi ake kai wa farmakin nan ba, amma da baƙin cikin ƙasar Yahudu suke kwana da shi suke tashi, saboda ɓacin rai. Kaga kawai sun je sun dirfafi ƙasa, suna rugurguza ta, suna kama mutane, suna kai su gidan yari, suna abubuwa na son zuciya, ko ba yadda za ku yi dai ku kalla. To su kansu ƙasashen da ake yaƙi da su, ko ƙasashen da suke maƙotaka da su na Larabawa, haka ake so a mai da su. Wanda ya yadda haka za ta faru da shi, wanda bai yadda ba shi ne sai ya resisting, a ci gaba da ɗauki ba daɗi da shi. To ni na fi gane ma resisting ɗin, a ci gaba da ɗauki ba daɗi, kowa ya rasa, da dai a zauna cikin ƙasƙanci irin wannan, a ci gaba da tozarta. Wannan kenan a ɓangaren ƙasar Iran. Wannan shi ne matsayin da ake ciki. Ƙasar Amurka ta ƙara tsokalo tsuliyar dodo, ƙasar Iran ta ci gaba da kai hare-hare a Bahrain da Kuwait, wanda a halin yin da ake ciki a yanzu babu cikakkun rahotanni game da asali haƙiƙanin ɓarnar da ƙasar Iran ta yi a sake kai farmakin da ta yi a waɗannan ƙasashe guda biyu. Sai kuma a ɓangaren ƙasar Rusiya, shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya buƙaci da ya samu dama ya gana da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, domin su yi tattaunawa ta gaba da gaba, a tattauna yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Shugaban ƙasar Rasha ya ce babu wannan magana, shi ba zai taɓa zama da shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ba, ba zai taɓa zama da Zelensky ba. A mataki ɗaya ne zai iya zama da Zelensky, idan aka gama shimfiɗa yarjejeniya ta tabbata a rubuce, kawai saka hannu ya rage, to ya yadda a zo da shugaban ƙasar Ukraine da maƙarraban ƙasar Ukraine, a yi magana kawai ta saka hannu, yaƙi ya ƙare gabaki ɗaya. Amma wai maganar ya zo ya zauna ga shi ga shugaban ƙasar Ukraine Zelensky suna tattaunawa akan ya za a shawo kan ƙarshen wannan matsala, ba zai yi wannan aiki ba, in ji shugaban ƙasar Rasha. Yaƙin ƙasar Ukraine ina jin ya fi yaƙin ƙasar Iran sarƙaƙiya, domin shi wancan yaƙi kusan shekara 4 kenan aka shafe, ana ci gaba da fafata wannan yaƙi ya ƙi ƙarewa. Menene abin da ya sa yaƙi ya ƙi ƙarewa? Kowa ya riga ya sani tushen wannan yaƙi, na faɗa na ƙara maimaitawa, Disam dai kawai turawan yamma ne suka je suka ingiza ƙasar Ukraine ta je ta tsokano faɗan da ya fi ƙarfinta, cewa wai za ta shiga ƙungiyar NATO, wanda ƙasar Rasha ta ce ba za ta amince da haka ba. A kan wannan dalilin aka fara wannan takun saƙa. Ƙasar Rasha bayan ta gaji da gargaɗi, ƙasar Ukraine ta bijire, kawai ta yanke shawarar bari ta yi military operation ta hana hakan faruwa,
kuma a wannan military operation ɗin ta ci gaba da ƙwace wani kaso na ƙasar Ukraine. Kamar yadda kuka ga wai ƙasar Amurka tana cewa ta yi operation akan ƙasar Iran, ta masa laƙabi da operation Epic Fury, to su ma haka ƙasar Rasha suka yi wannan operation ɗin nasu, amma su haɗe da ƙwatar ƙasa a cikin ƙasar Ukraine. A halin da ake ciki a yanzu abin da ya hana yaƙi ƙarewa, wai su fa ƙasar Ukraine har yanzu ba su amince da ɓangarori da ƙasar Rasha ta ƙwace ba. A nufinsu cewa dolen dole idan ana so wannan yaƙi ya zo ƙarshe, ƙasar Rasha sai ta dawo musu da yankunan da ta kakkarɓe a cikin wannan yaƙi, wanda ƙasar Rasha ta ce ai ta ma haka ba zai yiwu ba. Akwai yankuna da dama da ƙasar Rasha take so ta ƙwace. A halin da ake ciki a yanzu dai, already dama ta taɓa ƙwace yankin Crimea tun a 2014. Baya ga yankin Crimea kuma ta zo ta ƙwace Luhansk Oblast, sannan kuma ta zo ta ƙara ƙwace Donetsk Oblast, sannan ta zo ta ƙara ƙwace Zaporizhia, sannan kuma ta ƙwace Donetsk a Kherson kai, ta zo ta ƙwace Kherson Oblast. Wato ƙasar Rasha tana so ta ƙwace gaba ɗaya ilahirin yankin Donbass, wanda idan ta yi haka ta yi isolating ɗin ƙasar Ukraine gabaki ɗaya daga gaɓar teku. Ta zamana cewa yanzu ta kassara ƙarfin ƙasar Ukraine, wanda dama tun da fari ta yi niyyar Ukraine ta zama neutral ne, ita ba ta ɓangaren ƙasar Rasha, ba ta ɓangaren Turawan Yamma, sannan dole ba za ta kasance tana da wasu makamai da za su iya zama barazana ga ƙasar Rasha ba, kamar mallakar makamin nukiliya ko kafa wata runduna ta sojoji da za ta iya zama barazana ga ƙasar Rasha a nan gaba, wanda su kuma ƙasashen Turawan Yamma saboda tsokano rigimar da suke so su karya tattalin arzikin ƙasar Rasha, suka sa ƙasar Ukraine ta kafe akan cewa sai ta shiga ƙungiyar NATO. Ma'ana idan ƙasar Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO, ƙasar Amurka da duka ƙasashen irin su Germany su Ingila, wannan dai haɗaka da sojojinsu suna iya zuwa su kafa sansani a cikin ƙasar Ukraine, su aje dukkan wani nau'in makami mai hatsari a faɗin duniya, kai har da makamin nukiliya, wanda ƙasar Rasha take ganin wannan jan layi ne da ba za ta bari ya faru ba, wanda wannan shine musabbabin wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa. Wannan kwanakin abin da ya sa Zelensky ya nemi a tattauna wai don a yi duba yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kun sani ya tsokalo tsuliyar dodo ya kai wani hari da ya kashe 'yan makaranta kusan kimanin 21, wanda a ƙasar Rasha ta ci gaba da lugudan wuta ba ƙaƙƙautawa a biranen ƙasar Ukraine, wanda ta ce za ma ta ci gaba da kai waɗannan hare-hare. Har ta yi ikirarin cewa ta yi amfani da makamin Oreshnik a harin da ta kai a cikin waɗannan makonni, a martanin da ta yi akan abin da ya faru a Lugansk na hallaka waɗannan 'yan makaranta. Yanzu haka bayan waɗannan hare-hare, ƙasar Ukraine ta ƙara yin wani kuskure na ƙara kai hari, ta kai farmaki kan wasu refineries a cikin ƙasar Ukraine, wanda a yanzu haka ƙasar Rasha tana ƙara shirya wani hari, wani mummunan hari akan ƙasar Ukraine, wanda wannan hari ne Zelensky ya tsorata da shi, yake so ya nemo wata hanya ta distracting ɗin ƙasar Rasha, da cewa a zo a tattauna ko a wani abu makamancin haka da zai kawo ƙarshen wannan yaƙi, wanda kawai ya yi haka ne don ya tsira daga wannan sabon harin da ƙasar Rasha za ta kai, wanda shi ne shugaban ƙasar Rasha ya rejecting ɗin maganar tattauna da Zelensky. Babu wannan magana akan tebur kwata-kwata. Idan aka ga ya zauna da Zelensky, to magana ce ta already an gama deal kwata-kwata, kawai saka hannu ya rage. Saka hannun ma ba wai Zelensky ba ne zai sa, a'a, ai shi Zelensky already dama term ɗin shi a matsayin shugaban ƙasar Ukraine ya riga ya expire. Ana ta ƙara mai wa'adi ne a temporary, wai saboda ana cikin yanayi na yaƙi ba za a gudanar da zaɓe ba. A don haka a matsayinsa na wanda ba shugaban ƙasa ba ne, ƙara mai wa'adi yake, ko da ya saka hannu akan wata yarjejeniya, wannan yarjejeniyar ba halattacciya ba ce. Dole sai dai muƙarraban gwamnati manya-manya na cikin ƙasar Ukraine su ne za su iya saka hannu ta zama legitimate. Saboda haka a halin da ake ciki a yanzu dai, ƙasar Rasha na ci gaba da shirye-shiryen zazzafan farmaki da za ta ƙara kaiwa a ƙasar Ukraine, musamman a babban birnin ƙasar Kyiv, wanda dama tana ci gaba da kai hare-haren, har ma ta yi kira ga dukkan wasu foreign embassies da su tattara ina su tsere daga wannan birni, domin hare-haren da za ta ci gaba da kaiwa a wannan birane ba hare-hare ba ne na wasa. Wato dai ƙasar Ukraine ta ƙara shiga cikin tsaka mai wuya. Wannan shi ne kaɗan daga halin da ake ciki a ƙasar Ukraine. Su ma a nasu ɓangare, duniya dai tana ci gaba da fuskantar uƙuba da yanayi mara daɗi sakamakon irin shugabannin da al'umma suka tsinci kansu a ciki. Ga shi can a yaƙin Ukraine suna ci gaba da azabtar da al'ummar duniya, ga kuma yaƙin Iran, wanda shi ma ya janyo tare Strait of Hormuz da duniya ke ci gaba da fuskantar consequences. Ga kuma wasu daga cikin ƙasashen Afirka irin su Mali da dai sauransu, nan ma ana ci gaba da ɗauki ba daɗi ana hallaka rayukan al'umma, wanda kuma duka wannan abubuwa yana faru ne
yana faruwa ne sakamakon yanayin yadda muka tsinci kanmu a hannun irin waɗannan shugabanni. Allah muke roƙo ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, ya kawo sauƙi a cikin wannan yanayi da muke ciki, kada ya kai ga matakin faɗawa yaƙin duniya karo na uku, wanda hakan an san ba abu bane mai kyau kuma babu wanda yake fata haka su faru. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shafi domin ci gaba da samun sahihan labarai game da abubuwan da suke faruwa akan siyasar duniya da ma Afirka baki ɗaya. Wassalamu alaikum.